Baba ina wuni? Lafiya? Ina gajiya. Ba gajiya. Awon lafiya. Lafiya ne. Wallahi baba na ji ana cewa ana neman auren yayanka ne, nace ni ma bari in zo ko Allah zai sa in samu. To. Wallahi Allah. To ai abin ba ya kiɗan ganga da lauje. Wallahi baba. In dai an tanadi amsa. Eh. To ai kuwa sai a dace. Ai baba a shirye nake baba. To wace sana'a ake ko kuma wanne matsayin ilimi aka taka? Ni dai mathematics na karanta. Mathematics. To. Mathematics. To mathematics. To what is the meaning of tumatuman centimeters? Wannan ana nufin tumatiri gwalagwaji kenan. An kama gwalagwaji. Za ka zo ka yi wa wani shakiyancin wani. Za ka ce mu waya masu